ka danna subscribe sannan kuma ka danna alamar kallarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Mai sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a wata sabuwar shirin na Dije Karangiya. A shirin da ya gabata dai mun tsaya ne inda Dije ta washe baki tace ko kefa zo mu je su kuma banni da su za mu hada ai. Jimmala cikin tsoron da kashedin da mai gari yayi musu ta biji da suka zagaya ta bayan gidan mai gari har suka kai bakin kofar ɗakin da aka ajiye bakin. Cikin san Dije ita ce a gaba ta saka hannu ta yayi labulan kadan ta leka kanta. Aiko ta hango dan farin nan yana sauya tufafi ya zura dogon wandan shi kenan idan suka yi charab da na Dije. Aiko ba shari ta saki labulan a guje ta falfala da gudu saboda tsoron ganin shi da ta yi. Daga shi sai gajeren wandan. Saboda a rayuwanta kaf ba taba cin karo da wani haka ba sai ranar. Mutumin kam cikin sauri ya saka wandan shi mai da rigan ya riko ya nufo ɗakin da sauri sai dai kuran su Dije kawai ya hango. Sai jimmala da ke gudu ita ma kokarinta na san ganin ta tarar da Dijen ne. Da ta samu ta shakwana sai barfala gudu take kamar wacce ta za ta tashi sama. Yayi kwafaran shabace yayi tsaye yana nazari mafita sannan ya koma ɗakin inda ya tarar da abokiyar tafiyar shi. Ya dawo da kwanan abincin da mai gari ya aiko musu. Cikin tsananin bacin rai ya zauna yana huci cikin harshen turanci yace ba zan iya zama a garin nan ba gaskiya sai da na fada wa mama ba zan zo ba ta matsa min in zo. To ai gashin nan na fara cin karo da takaici da babbakun kauyawan nan. Abokin tafiyar shi yace please Safwan ka fahimci abin da muke so ka fahimta mana. Yanzu me aibin garin nan ne? Gashi mai gari da mutanen shi sai ina za su saka mu suke yi sun karbe mu hannu bibbiyu fa. Wanda aka kira da Safwan din ya mararece fuska ya gallawa abokin nashi tafiyar harara. Ya buga wani uban tsaki yace wallahi da naga abin in naga abin ba zai yi ba ni ficewa ta zan yi barka ka ji da su. Dan ba zan zauna takaicin su ya karni ba a banza. Yanzu nan fa ina kokarin canza kayana na hango idon wata bakar mage ta zuro kai tana kallona. Abokin tafiyar shin ya kalkale da wata arniyan dariya yace anan din ma ka saki haduwa da wata magen kenan. To ka ko to ka sani ko ita wannan din ita ce matar ba magen da ka baro a can din ba. Safwan saboda tsaban takaici ko kallon shi bai sake yi ba. Ya ci gaba da saka kayan shi yayi kwanciyar shi tare da janyo wayar shi da nufin kira aiko sai gashi ya ga gaba ɗaya kaf layukan babu ɗaya mai network duk sun ɗauke. Ba shiri ya miƙe zaune cikin harshen turanci yace oh shit wannan wani irin bakin gari ne haka gaba ɗaya ba su da service fa ko ɗaya. Dije kam tana ta gudu tana haki har ta kai gindin wata bishiya ta fadi zaune kasa tana sauke wani irin numfashi a wahalce saboda uban gudun da ta kwaso. Jimmala ta karaso ita ma ta fadi kasa suna mai sauki ajiyan zuciya. Ta ci gaba da fadin haba Dije shine kika tsayawa mu tafi tare idan aka kama ni fa ki ce mi. Dije ta kalle ta kai tsaye tace zan ce saboda kin je ganin yan birni ne suka kama ki kina leken su. Jimmala ta zaro ido da tace to ai kece kika leka ba ni ba dan ni ban ma hango su ba. Dije tuno abin da ta gani ya sa ta tai saurin rufe fuskar ta tace ai ni kam na gano wa kaina shi yasa inna tace leke bai da amfani. To garin leken dai na gano wa kaina abin da bashi da amfani gaskiya inna ta tai gaskiya. Jimmala ta bi ta da kallo mai cike da san karin bayani tace me kika gano haka? Dije ta rintsa idanta da sauri cikin jin kunyan kanta tace kin ga Jummala ba zan iya tuno komai ba tashi mu je gidan tun kafin a gano me muke yi tun kafin a gano mu muka leka su idan har ya sanarwa mai gari kin san me ya sauran. Jummala ta miƙe jikinta yana rawa tace haka ne fa to ni dai kin ga na tafi ko ban zan tallama yanzu dan je ko ban sakin san tallama yanzu zan je. Jummala tai hanyar gidansu Dije tai hanyar gidansu zuciyarta sai wasafa mata yanayin da ta ga Safwan din take yi inda take jin kunyan kanta da kanta saboda mungun ganin da idanuwanta suka yi. Ai kuwa aka ta kwana duk wani motsinta sai ta ga fuskar Safwan yana yi mata gizo yana hararanta tare da yi mata kashedi da gargadi kala-kala. Don har inna sai da ta gano akwai abin da yake damunta amma da ta tambaye ta sai ta ce wasu bakin yan boko ne suka zo garin nan. Za su koya mana karatun boko shine na matsi litinin ta zo mu fara zuwa makarantar. Ita kam sanin wace ce Dije dangane da son karatun boko ya sa ta amince.
sai ko gashi ko da safiyan ta waye aka yi gangami akan kowa ya taru kofar gidan mai gari ana neman su babba da yaro ai ko cikin ganganin lokaci aka hallara kofar gidan inda kai tsaye mai gari yayi musu bayanin zuwan su Safwan da lauyi da dalilin da ya kawo su garin inda yayi musu gargadi da jan kunne sosai akan taba su da abin da zai biyo bayan hakan ai ko jikin shi yayi sanyi duk da wasu da yawa cikin garin bokon bai dame su ba bali har su damu da wani zuwan su dan da yawancin su dan da a yawancin su yaran su ko makarantan basu lekawa masu kokarin zuwa ma irin su Dije ne kasancewan malaman daga wani babban gari da suke karkashin shi ne suke turo su saboda sun fahimci dalibai kalilan ne yasa suke yin tsallaken kwanan zuwan nasu garin kullum dan wani zubin ma sau biyu ko sau uku ne suke zuwa a sati hatta kai yaran kansu ba su zuwa makarantar sai ranan da suka san malaman za su zo Dije ma tana cikin masu kokarin zuwa makarantar na sahun farko dan wani zubin ma a sanadin ta wasu yaran da yawa suke zuwa makarantar dan haibaici da take yi musu kan cewa su jahilai ne tunda har ba su iya yin abaca da ba amma duk da haka a class daya duka ba za su wuce mutum biyar ba zuwa shida yanzu haka aji biyar Dije take a makarantar tare da su Jummala da su Hansai yan aji shida ma duka an yi musu aure mazan kuma daman can karatu bai dame su ba haka mai gari ya kara yi musu bayani ya gabatar da su Safwan gare su laude kam ya saki jiki yayi musu bayani daidai gurgurdon abin da zai iya sannan Safwan kan iyakacin shige da kai ne yana dariya na yaƙi saboda shi warin su ma yake ji yana damun shi ya gundura sun gundure shi Allah Allah yake ya bar wajen da ma aka zo kan shi akan ya tofa albarkacin bakin shi dan tsabar rainin hankali irin nashi da harshen turanci yayi magana dukansu ko sai zara ido suke suna kallon bakin shi dan su ko za a kashe shi ba san me yake fadi ba bayan ya kara bayanin ne abokin shi Lawi ya fassara musu abin da yake fadi tare da yi musu bayanin cewa Safwan bai iya Hausa ba baya jin yaren sam Dije tana jin haka tace tab kace da shi din katan kafuri ne yazo mana cikin gari to sai ka bar shi sai ka bar shi da kafircin shi tunda mu ba irin samara sa sallah a cikin mu Lawi yayi saurin kallon shi ga Dije dan ya ga yanda take murguɗe baki sai maka wa Safwan harara take tana muimi duk bai san me take fadi ba amma ya gano bakin ta ba alkhairi yake fada ba cikin wayan cewa ya daga murya yace magana kike yi ne Dije tayi saurin shan jinin jikinta tace me ka ji na fada Lawi yayi dariya yace na zaci akwai wata tambaya ne da baki gane ba kike neman karin bayani Dije ta wani marar yace tace ba komai wancan din ne kawai na ganshi kamar ba musulmi ba Safwan yayi saurin kai kallon shi gare ta aiko sai gashi ya gano fuskar ta da idanuwar ta da ya kasa manta tun lokacin da ta zuro kanta wajen leken shi suka yi four eyes aiko sai gashi da jin da jin sabon bacin rai ya ziyarce shi saboda dama can da takaicinta da kuma na garin nasu ya kwana yana tsine mu wanda yayi posting din shi zuwa garin inda abokin shi Lawi yayi ta dariya dan wayar ma sai da suka tambi mai gari yasa aka kai su wani wuri can bayan gari inda ake samun service sannan yayi waya da yan gidansu ya sanar da su halin da yake ciki dan kada su kira shi su ji ba su same shi ba hankalinsu ya tashi shi ma Lawi yayi waya da yan gidansu da abokan arziki sannan suka dawo zuciyar Safwan kamar za ta face saboda takaicin garin su Dije da yake yi wa kallon bagidajai tamkar wasu mahaukata saboda yankamin su da yake ji dan ko abinci da aka basu bai ci ba fiddo risho dinsa yayi ya kunna ya dafa indomi da suka zo guzurinsa kwali sannan ya kwankwaɗi ruwan goran shi da ya zo da su katankatan ya sha ya jefar da goran sannan hankalin shi ya kwanta Lawi kam sakin jikin shi yayi ya ɗibi abinci kuma cikin dacewan ubangiji abincin ya mishi daɗi dan babu laifi sun iya abincikan idan shi akanta yana ji tamkar ya shaƙe ta a wurin inda ita ma shi ɗin take kallo tana yi tana hararar shi tana murguɗa masa baki tana muimi da ido ran shi a matuƙar ɓace ya miƙe ya koma ɗakin da aka ba su zuciyar shi ke da ƙuna tamkar ya sa bindiga ya harbe kowa a garin haka yake ji saboda takaicinsu da abin da Dije ta yi masa yanzu
Dije kan bin shi ta yi da kallo tana yi masa hararen gefen ido har ya bar wajen sannan ta ciji leɓen bakinta. Tana wasafa irin matakan da za ta ɗauka a kan shi don ta ga kan shi yana rawa. Har aka gama jawaban aka watse tunaninta baya wajensu. Tafe suke a hanyar gidansu tana tunanin abin yi har ta isa gida. Aiko da sassafe Dije ta shirya cikin uniform ɗinta ta suka sha wanki tun jiya da maraice. Ta linke su ta saka a ƙarƙashin filanta suka kwana suka yi liftan kar an goge su. Sannan ta baje ta zuba kwalliyarta da ɗigan kwalli a fuskanta rambaɗau ta sa jan bakinta. Ta ɗauki jakanta ta yi wa Inna da babbar sallama. Inna ta bi ta da kallo ta ce lallai waɗannan baƙin turawa da sa'a suke irin wannan kwalliya haka sai ka ce ranar Juma'a. Dije ta rufe fuska ta ce so nake yi abi a bani shugaban makarantar. Inna na ji wani malami ranar yana cewa duk wanda kayanta suka fi haske ita ce za a baiwa. Don na ji ma ranar yana magana da wani malamin waini yake so a saka. Inna ta riƙe baki ta ce to kenan ba kokari ake bi ba. Dije ta yi saurin faɗin to ai na fi kowa kokarin kenan Inna, shi yasa ma da baƙin suka zo ni aka ba wa takarda domin mu karanta saboda turancin da nayi. To ai na fi kowa kokari ke Inna, shi yasa ma da baƙin suka zo ni aka ba wa takarda na karanta. Baki ga yanda na burge kowa ba saboda turancin da nayi ne ta karanta kamar ba ni ba. Sai jin suka yi an ce kika iya karanta shirme dai, ai an faɗa mini komai. Bale ki zo ki dinga yi wa mutane ƙarairayi. Usman da ke shigowa cikin gidan ne ya katsaye musu hirar. Dije ta zumbura baki ta yi ɗakin babba ta ce babba na tafi sai na dawo kamin addu'a. Babba ya fito yana yi mata a dawo lafiya ta fice cikin sauri don gudun Usman ya ci gaba da fallasa ta akan ƙaryar da ta yi wa Innan. Tun daga nesa ta hango mutanen da ke zaune a bakin doguwar barandar ajujuwa hudu da ke makarantar waɗanda su kaɗai ne a duk faɗin makarantar saboda rashin muhimmancin da ba sa baiwa boko balle har a samu gudumaru gwamnati akan ta ƙara musu wasu ajujuwan domin ƙara faɗaɗa karatun. Dije kam tana hango su ta haɗa rai fuskanta ta murtuƙe alamun ba wasa. Tana tafi tana wasa da karan da ke hannunta har ta zo ta gabansu za ta wuce ko kallo ba su ishe ta ba. Lauyi ya bi ta da kallo yana daruwa. Safuwan kan asale ya ce hi you come here. Dije ta waigo ta murguɗa masa baki ta ci gaba da tafiyanta. Aiko ya ƙara ɗaga murya ya ce stupid girl I say come here. Dije ta waigo ta sake murguɗa baki ta yi gaba. Lauyi dai dariyan da yake makalewa ne ta so fitowa yi saurin faɗin da ke ake magana fa ko baki ji ne. Dije ta waigo cikin ɗan guntun ladabinta ta ce ai ni ban ma san me yake cewa ba. Lauyi ya haɗa fuska ya ce ki zo aka ce. Dije ta dawo don cin magani ai na ga bayin latti na yi ba shi yasa. Ta zo ta tsaya kansu ƙiƙam tare da riƙe ƙugu tana yi wa safuwa wani mungun kallo sannan ta kalli Lauyi ta ce gani malam. Lauyi yana kumshe da dariyarsa ya ce kin ga wanda ya kira ki nan ko shi ba malaminki ba ne. Dije ta kwawar da kanta gefe tare da ce bata ce kanzul ba cikin fushi. Safuwan ya ce da ita stupid girl kneel down cikin tsawayi maganar ya taso kamar zai dake ta. Dije ta yi saurin durƙusawa ƙasa cikin gunguni tana faɗin ka ci sa'a na san wannan da wallahi ba zan durƙusa ba. Aiko cikin fushi Safuwan ya cire hannu ya gaura mata wani azabibban mali tare da nuna ta da yatsa cikin harshen Turanci ya ce za ki faɗi abin da kika ce ko sai na fitar da ke a ƙasa. Dije ta dafe inda ya mare ta tana zubar da hawayen takaicin tozarcin da ya yi mata a gaban sauran yaran garinsu masu jin tsoronta. Aiko cikin takaicinta Safuwan ya ce ka matsa ya sake katse mata tunani cikin Turancin ya ce ba za ki faɗa ba. Dije kam ganin zai sake dukanta ne sa ta tashi ta yi tsaye ta faɗi ƙasa dabas tare da ƙwalla wata uwar ƙara ta ce ayyuhu maza bisa kanku. Ido sama ta fara sambatu da ta saba kullun tana faɗin
Ya kai dan sarkin aljanin yankin Baradusa, ya kai yariman sumbulowa, ya kai dan gidan wargaza, gilmu zuwa janduna, ka garzayo duka anan yauga, ranan ku tazo, mu taka rawa mu juya bikin jin da fuwan kai mai wankan inji. Ku hada wuta ku zuba ruwa a tukunya yanzu zan tsige muku kanshi in ba ku je da shi can bakin ruwan teku bangon duniya a can za mu shagalin mu na yau. Tana kare surutunta ta mike tsaye tana wani juya idaninta ta zo gaban safuwan tana wani kirma jikinta tana dalalo da miyau mai sauraro anan za mu dasa aya sai wani shirin idan Allah ya kai rai.